Genius. Ga so ba damar nai tabawa, da na kai hannu sai yayi bacewa. Ga sha kunne na yi min nisawa. Ga so, ga so, ga so, ga so, ga so ya kama ni. Farkon gani na da ke kin zo ne cikin barciya, kin bani labari mai sawa a bar kunci. Na samu dukkan kula gare ki gimbiyar mata, kin ce tabbas za ki rayu ko da na kurwata. Nishaɗi, nishaɗi kin jefa ni, ki daure, ki daure, ki saya ni. Gaso, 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 gaso ya kama ni. Kwakwalwa ke ɗai take tunani, hakika so bai da kamanni. Ɗauko so, so bani, in kin ce kin ban so babu kamar nishaɗi, nishaɗi kin jefa ni. Ki daure, ki daure, ki saya ni. Gaso, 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 gaso ya kama ni. Yoyiyo na ga mutum daga kallon farko. Soyayya me za ya kai ki karko. So ba daga nan ba, zo da wuri duba. In ba da ke ba, ba zan yi aure ba. Nishaɗi, nishaɗi kin jefa ni. Ki daure, ki daure, ki saya ni. Gaso, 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 gaso ya kama ni. Ban dama dan Allah in saye ta, tarkon so in an shiga kwai wuyar fita. Zan kula da ke kamar jariri gun uwa, ƙauna ta ki ta yi tasiri ki bar ruwa. Gaso, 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 gaso ya